Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na Turai TV. Da fatan kuna nan lafiya. Kamar kullum a yau ma ni ne naku Salim Turai nake gabatar da bayani ne akan ci gaba da samun tashe-tashe hankula da kuma miyagun ayyukan da matasa suke duniya. Kwanaki bidiyon da ake ta circulating a social media ita ce wanda wasu matasa a Bauchi suka yanke wata yar karamar yarinya al'aura. Yanzu ma kusa irin wannan labarin ne, inda wannan matashin da za ku gani a cikin wannan bidiyon a nan. Ɓata gari dai abu ne da ke ci gaba da ta'azzara a tsakanin al'umma, musamman a daidai lokacin da ɓata gari ke ƙara yawaita a cikin jama'a. Suke kuma fito da sabbin dabarbaru na samun cimma burinsu kan duk wanda ya faɗa komarsu. Rufa'i Yunusa ɗaya ne daga cikin mutane da ke amfani da wata sabuwar dabara da sunan mai maganin cire aljanu, inda a wasu lokutan ma da zarar bai gamsu da majinyaci da aka kawo masa ba, sai ya ce aljani ne don haka ya zama tilas a mai da shi ga 'yan uwansa aljanu. To sai dai a wannan karo haƙarsa bata cimma ruwa ba, don kuwa ya faɗa komar 'yan sanda, inda ake zarginsa da hallaka yara ƙanana guda 4 ta wannan mummunar hanya. Suna na Rufa'i Yunusa, 28. Ina zaune ni a fafa ruwan kanki, ina zaune a Rumbu Ningi Local Government. To za ka gaya min me ya kawo ka hannun 'yan sanda? An kawo ne da laifin kisan kai. Yara 4. An kawo mun su ne akan cewar aljanu ne. Shi ne aka ɗauke da ni da uban yaro da mai mashin muka je, ne na ce su dakata a bakin inda nake, wannan na ce su dakata don shiga gurin da nake yin aiki. Shi ne a can kuma aka kama da laifin na yanka yaro ɗaya, sauran kuma na shaƙe su guda 3 sun mutu. Su wannan yaran da aka ce ka kashe su guda 3 ka ce aljanu ne, shin daga sai aljanu ne? Ni ma kafin a zo guri na an ce min aljanu, an ce aljanu ne. Sauran masu magani ne, tun da ya daga ba aka zo guri na nima kuma da aka ce aljanu ne aka nace to zan iya aikin, aka bani naira 10,000 a na wannan yaron da aka kawo complaint dina akan na kashe shi. Su waye suka kawo maka waɗannan yara 3 da ka shaƙe suka kashe su a matsayin aljanu? Na Sakina 1, na Farida 2, sai na ya Ugameru 3, wato sai na ɗan kafi shi ma guda 1, shine wanda aka ce shine wanda na yanka. Amma abin da nake so in sani anan, su waye suka kawo maka yaran, kai kuma ya kai ka gane cewar aljanu ne? Akwai wani abin da suke ne wanda ya nuna cewar yaran ba mutane bane, aljanu ne? Iyayensu ne suka kawo, sakamakon sun je gurin sauran masu magani wa'anda suka mafi ne sani. To ni ma kuma da na duba ana ganin da na gani na ga suna wasu abubuwa kamar ba mutane ba, shine ni ma na gaskata akan cewar ba mutanen bane. Su kuma wayancan abin da yasa ban san menene yasa ba za su iya ba, shine aka kawo guri na. To ni kuma kuruciya da kuma ganin kuɗi shine yasa na kashe wayannan yara aka naira 10,000. A'a, ɗaya an bani 8,000, ɗaya an bai 3. Yake kilarin cewa shi din mai yi wa yara magani ne ko kuma mai yi wa mutane magani ne na aljanu. Karshe aka ɗauko yara an ka bashi hallaka su akan naira 10,000. Duka wannan kamar yadda na sha fada kuma yake ci gaba da fada da nanatawa, laifin gwamnati ne. Wani zai ga cewa yana ɗaura wa gwamnati nauyi sosai ko kuma laifukan da bai shafe ta ba. Haka ne, da fari duk lokacin da aka ce gwamnati ta kirkiro da ayyukan yi wanda matasa za su samu aikin yi, babu wanda tunaninsa zai je ya ji aikata irin wannan abin don ya samu kudin da zai biya wa kansa bukatu. Inda mutum ya yi yawo ko kuma ya yi tafiye-tafiye, zai ga irin kokarin da matasan kasar da suke da shi wurin neman abin hannunsu ko kuma abin kansu don su biya wa kansu bukata da kansu. Amma yau me ke faruwa? Mutum da ransa ba za a bar shi zauna lafiya ba. To me ake so mutum ya yi? Me ya jawo irin wannan abu? Kan duniya mutum ya je karɓar kuɗin da bai kai ya kawo ba, ya
kama 'ya'yan mutane ya kashe da suna zai musu magani. Kuma wannan abin da ke faruwa sannu a hankali su 'yan siyasa suna ganin kamar abin bai shafe su ba. Gaba dai wallahi wata ran za a sha mamaki, dan suna tunanin cewa babu 'ya'yansu a kasar, sun ɗauki 'ya'yansu ga baki daya sun kai su turai, da haka abin bai shafe su ba. Duk wanda an ka zabe shi akan shugabanci, ko musulmi ko kirista, yawanci suka yi rantsuwa da alkur'ani ko bible kan za su kare rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu. Amma a yau me ke faruwa? Akasin haka muke gani a ƙasa. An kashe mutane bila adadi, kuma har yau aikin da ake ciki kenan, babu wani canji, sai da Allah ya kiyaye. Da haka ire-iren irin wayannan matasan, miyagun mutane irin wayannan, duk da cewa suna da laifi, amma duk da haka gwamnati ma ta taimaka wurin basu daman aikata wannan abin da suke aikatawa. Kwarai kuwa gwamnati ta taimaka wurin basu daman aikata wannan abin da suke aikatawa. Tunda idan gwamnati ta kirkiro da ayyukan yi, mutum za ka je ka yi aiki, a ƙarshen wata za ka samu albashi ko da akasar naira 100,000 ne. Zai yi wahala wani ya dauko makami ya baka, ko kuma tunaninka ya je inda za ka je ka aikata abin da ka san cewa za ka samu matsala da hukuma, kuma ka je ka aikata shi. Yasa idan yan arewa ba su tashi sun yi tunanin tanisu sun yi wa kansu fada ba, to wannan abin da ke faruwa, to wallahi nan gaba sai ta kai ga mutum bai isa ya fita nan da nan ba, bai isa ya bar gidansa ba. Sannu a hankali abin da ke tafiya kenan, ba arewa ba kudun ba yamman ba gabar din ba. Ko da wanda ba shi da ra'ayin rike makami da to wataran sai an tilasta wa mutum rike makami don dole. Ina kara ba mutane mu shawara, abinda mutanen Maiduguri sun kai wurin kwato wa kansu 'yanci a cikin garin Maiduguri shi ya kamata a yi. Kungiya za a kafa ta 'yan sintiri, duk wanda ya san cewa ba shi da hannu a cikin wannan lamarin to zai shiga cikin kungiyar a yi aiki tare da shi. Duk wanda kuma ya bai shiga cikin wannan kungiyar ba, ya shi da cewa shi ma yana da hannu a ciki. Kuma an kama ba saurin kashewa ake yi ba, sai an yi bincike tukunna. Saurin kisan shi ke haddasa irin wannan abu. Idan mutane ba su manta ba, abin da ya faru a lokacin da an kai zanga-zanga 'yan SARS a wurare da dama a fadin kasar nan, me ya faru? Da an ka tura jami'an tsaro su je su kori mutane akan hanya, da sun kaje sai suka yi amfani da karfi fiye da kima. A yau ga sha abin yanzu ta yi muni. A ka'idan koran mutane masu zanga-zanga akan hanya wanda jami'an tsaro na gwamnati suke yi, akwai daki-daki, hawa-hawan da ake amfani da shi, mataki zuwa kan mataki. In an yi wannan abin ya gagara sai a dauko na gaba, in an yi wannan mai gagara sai a dauko na gaba, har zuwa lokacin da za a yi amfani da harsashi wanda in an harbe mutum zai kwanta ya mutu. Kafin a kai ga wannan, da fari abin da ake yi shi ne, zan mutane suka fita zanga-zanga, in an tura jami'an tsaro sun kore sun kiji, abin da za a yi shi ne za a fesa musu ruwan zafi. Kuma motoci da dama, kasashe da dama suna da shi, kuma kasar nan na tabbata akwai motoci ne wanda an ka kera su na musamman masu feshin ruwan zafi, wanda hakan za a kori mutane. In an yi amfani da wannan ba ga canji ba, sai a sa abin da ake kira pepper spray. Ita ma feshi ne ake, amma kuma da ruwan barkono, wanda duk lokacin da ruwan ya shiga idon mutum ko ya taba jikin mutum ko fiskansa, dole zai ji radadi ya bar wurin. Wannan ma an yi wannan ya gagara, akwai barkonon tsohuwa wanda ake amfani da shi. In an yi amfani da barkonon tsohuwa, duk komin rashin jin mutum, komin taurin kan mutum, zai yi wahala ya amfani da wannan guda uku a ce mutum ya ci gaba da tsayuwa akan hanya bai bar wurin ba. Sannan idan wannan ma ta gagara, akwai abin da ake kira harsashi na roba, plastic bullets, wanda jami'an tsaro suke amfani da shi su harbe mutane, wanda abin zai yi wa mutum zafi, za a iya zo a cirewa amma baya kisa,
sai dai ya zo da kare kwana. don yi amfani da wannan guda hudu ga baki ɗaya guda hudun nan abin ya gagara, to lokacin ne za a dauko live munition ko live ammunition ne suke cewa a harbe mutane. amma abin da ya faru a yin SARS protest ba haka muka gani ba, sabanin haka muka gani. An tsallake wayan nan 1 2 3 4 kawai ka haura kan na biyar, aka harbe mutane, kashe su ba gaira ba dalili, kuma har yau ba abin da ya faru. amfani da karfi fiye da kima shi ya tura kasar nan ya kai ta inda take yanzu. Kuna gani a kasashen turai abubuwan da ke faruwa, in abu ya faru suna yi suna kula tunda sun san mutane su ne, kuma mutane su suka zabe su. sai dai idan nan zaben ba shi da amfani, wannan ne ban sani ba. in an zo zabe lokacin sun san mutane suna hababa da jama'a, ma zara an gama zaben shi kenan kuma da zara an gama zabe. isa wannan abin da ake yi a arewa dole mutane za su tashi su kare kansu. bai dace ba, bai kamata ba, amma tun da abin ya kai ga babu wani hanya na fita sai dai kowa ya tashi kare kansa, to abin da ya kamata a yi kenan, a taimaka wa jami'an tsaro su yi aikinsu. sannan su kansu jami'an tsaro su dinga bincike a tsakaninsu, duk wani munafikin da ke cikinsu a yi kokari a fitar da su, a kama su, a hukunta su. matukar ba haka hankali ba, to wannan lamarin sai ya shafi kasashen afirka gabaki daya. a yau ba yaki ake 100% a cikin najeriya ba, amma duk inda ka je yanzu sauran kasashen duk complain ake akan yan najeriya, kama daga ghana zuwa senegal zuwa misira zuwa afirka ta kudu zuwa su kenya zuwa india zuwa dubai zuwa italy ga sunan dai har america da sauransu. akan me za mu zauna muna ta wulakanta kanmu, muna wulakanta junanmu akan abin da bai kai aka ba dan duniya. don haka wanda ya rataya akan wuyan kowa, dan mutum ba kama wani naka ba, to watakila kai ka je ka fada, Allah ya kiyaye. don haka dole sai mun tashi mun taimaka wa jami'an tsaro su yi aikinsu ba tare da tsangwama ba ko kuma wani takurawa kanmu ba. kamar kullum ni ne naku Salim Turai nake cewa a huta lafiya. Assalamu alaikum.